تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركم دا سادوا wannan yammaci na Lahadi kuma yau 13 ga watan Ramadan shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da zo daidai da 25 ga watan hudu shekara ta 2021 miladiya. Kuma wannan shine majalisi na 14 cikin majalis na tafsirin Alƙur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna. Kuma har yanzu muna nan cikin suratul Nisa. Jiya mun tsaya aya ta 127, yau za mu tashi aya ta 128. Kafin nan akwai addu'a na marasa lafiya. Jiya mun yi addu'a ga mahaifin wani daga cikin mahalarta wannan karatun, Ustaz Suleiman, da kuma Alhaji Dawal wanda yake sakataren masallaci, shi ma bai da lafiya. Muna musu addu'a, Allah ya ba su lafiya. Akwai wani matashi shi ma yana cikin masu halattan nan, kwana biyu bai zo ba aka ce ba, shi ma bai da lafiya, Abdulaziz. Dukkan su muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Akwai Alhaji Ali da ke ce mai unguwa mai zama a nan ko bin ɗakin liman, shi ma ya daɗe bai da lafiya. Da ya ɗan fara halattar masallaci, to amma dai a yanzu jikin yana buƙatar addu'a, shi ma muna mai addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya. Allahumma shfi anta shafi la shifa'a illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama. Muna fata dukkan su Allah ya ba su lafiya, ya sanya kafara ne gare su. Na'am, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما نعم. والصلح خير. وأحضرت الأنفس الشح. نعم. وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى يقول: وإن امرأة خافت من بعدها نشوزا. Idan wata mata ta aure kenan, shi za ka kira ta da imra'atun khafat, ta ji tsoron, min ba'liha nushuzan, bijirewa daga mijinta. Wannan imra'atun din marfu'in ne bi fi'ilin mahzuf, aywa in khafat imra'atun,
فعل المحذوف يفسره المذكور دون وتم تشتاج صورا نشوز لفظ النشوز شين الارتفاع كمن نون إساء da nuna daukaka ga mijin ya dinga nuna shi yafi karfin ya zauna da mace irin ta saboda abin da ya same ta na tsufa ko kuma abin da ya same ta na muni ko wani rashin lafiya sai aka samu shoes rashin jituwa mijin ya juya mata baya yana nuna cewa yana kyamarta aw i'radan ko kuma kauda kai nishuz ya fi muni nishuz shine gaba daya ga yana kyamarta bai san zama da ita ko kuma kauda kai ya ga bai yawan magana da ita ana zauna amma baya kula ta to fala junaha alaihi ma an yusliha bainahuma sulha idan haka ta faru babu laifi tsakanin su su mata da miji din an yusliha bainahuma sulha ya kasance ai sulhu tsakanin su ko shi mijin ya kawo wata hanya da za a yi sulhu a tsakaninsu Abdullahi dan Abbas da sauran malaman almajiransa na tafsiri kamar Mujahid ibn Jabr da Sa'id ibn Jubair da sauran magabata kamar su Aba da Amir al-Sha'bi da sauran malamai sun tabbatar da cewa wannan ayar tana magana ne akan namiji da ya ji bai san matarsa ko saboda tsufa ko saboda muni ko saboda wani rashin lafiya da ya same ta ya canza mata halittarta sai ya ji cewa bai san zama da ita musamman kila ya auro wata to maimakon a sai ya sake ta to sai musulunci ya kawo ainihin zabi na tsakiya a yi sulhu sulhun da za a yi kuma shine ta sassauta mai wani abu daga cikin haƙoƙinta da yake kan shi misali sai ta ce daga sake ni gwara ka ci gaba da zama da ni na yadda ba dole sai ka daidaita ni da sauran matanka ba a wajen kwana babu laifi in ka ga dama ka zo ka kwana in ba ga dama ba ka je inda kake so na yadda ko kuma kwana na ba matarka wanci tunda ni zuban da lafiya ko kuma na tsufa to me yakon ka dinga zuwa guri na duk san da aka zo kwana na ka je dakin wanci kamar yadda ya tabbata a hadisi Imam Bukhari ya rawaito Aisha haka ta fassara wannan aya tace ar-rajulu takunu indahu al-mar'a al-musanna laysa bi mustakthirin minha ita ce mace da namijin da yake da mace mai shekaru da yawa ta tsufa hatta kai matakin da bai wani bukatarta ba abin da bai damu da ita ba يريد أن يفارقها ينصر سكيتا وتقول أجعلك من شأني في حل سيما تتشي آبا سيكا سكينه الأمر هنا زن ساكا تكين هلتي ما نزن هلتا ما وصدك تكين حقوك إنا رسك زم واجبي تو زن هلتا ما بسيكا تكا سبا إنا بتعنقاني كما أمرويتو تهني الأمنا عائشة رضي الله عنها cewa sauda mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hadisi yana Bukhari da Muslim lokacin da shekaru ya kama ta domin sauda tana da shekaru mai yawa to sai ta yi kyautar kwananta ga Aisha radiyallahu anha a wata ruwayar an ce ta ji tsoron kafa manzon Allah saki ta akwai masu cewa wai manzon Allah ma ya rubuta mata saki ko ya aika mata da saki sai ta roki shi cewa ya dawo da ita ta haƙura da kwananta ta bama ummu Aisha radiyallahu anha amma wannan ruwayar da cewa ya sake ta bata tabbata babu hadisi ingantacce da yake nuna haka abinda yake nuna abinda kawai ya tabbata shine ita a karan kanta ne ta ji tsoro karfa annabi ce ya sake ta tsoro ta tsufa tukuf ba wani abinda namiji yake bukata ga mace in ta tsufa sosai shi kuma da sauransa sai ta zabi ai ba duniya kadai bane akwai lahira ko da ce an sake ta gwara ta zauna ko da annabi bai zuwa ɗakin ta amma dai tana na cikin matan annabi tana na cikin ummahatul mu'minin in an tashi ran tashi alkiyama za a tashe ta a matsayin matar annabi sallallahu alaihi wasallam to da wannan tsoron ya kama ta ta ce ya rasulullahi na bar ma kwana na ka dinga zuwa wajen Aisha radiyallahu anha
وهكذا علي بن أبي طالب شيما أنتم بيشي جمدا ونن آير يتي يكون الرجل عنده المرأة فتنبو عينه أنها من دمامتها أو كبرها متن هنا دماتي سيجبي سنجرنتا سبو دمونتا كوكو جرمنتا كوكو مونس مونان هالي تكي دشي كو كازانتا انت كي تكاو irin kazantar da ba ta gyaruwa an yayi ta kasa gyarawa sai jibi ina kyamar komai nata to ita kuma ba ta son ta rabu da shi to sai ta aini fur rage mai wasu halhalu nata ko abin da ya shafi ce bane tace to ba komai ba dan wani yana ganin to akan zan ta wahala kuma ban bukata ta kuma ba haramta mai saki ta ba ko ba ka bane ba haramta ma namiji in ya ga mai son mata shi saki ta to amma sai ta ji ita a'a ta ba ta son a saki ta saboda haka yanzu ba sai ka mun cefa ne ba ko kuma na rage ma wani abu ka daga kawo rabi ni zan cika rabi duk wannan ba laifi bane a musulunci da baki kirin ba rabu ki buki ko gidan ya rabu da ita ba lalle wani ya aure ta to shine mana wala junaha alaihi ma an yusliha bainahuma sulha babu laifi a samu sulhu ana samun haka kaga mace wani zumun ita ce za ta gano cewa mijinta mummuna ne ko kuma namiji wani zubin mutum yakan auri mace a matsayin yana tunanin zai iya daurewa ya zauna da ita amma daga baya sai ya gane cewa ba zai iya zama da ita ba isa wasu suna ganganci musulunci ya kawo komai a fili ka auri mace wadda tama fankihu ma taba lakum domin zama aure ne yau da gobe ne ba kwana biyu ba ne da yawa wani bai mace tsakanin so da burgewa ba duk wanda ta burge ka bace kake son ta akwai wanda za ta burge ka saboda wasu halayenta amma wannan bai nuna kana son ta Isa ibn al-Jawzi cikin littafin shi Sayyidul Khatib yayi gargadi sosai game da mutum ya auro mace bi tabbatar yana son ta saboda za yau da gobe ta ki wasa ko duk wanda za ku zauna ku kwana daki ɗaya ku tashi daki ɗaya to ka tabbatar ka natsu da shi wasu suna cewa ma ka natsu da mutum 200 kafin ka aure shi domin in abin ran wasu abubuwa za su bayyana gare ka sai ta koma samai cikin dari kaga sai a hakura ko amma in tun farko da mun 50 cikin dari ne tama to in aka yi auren kuma aka samu 30 ta tafi saura nawa saura 20 to kaga zaman zai yi wahala amma in zan samu ne kaka auren mace sai ta ma 100 bisa 100 har ma rawaito Imam Ahmad ibn Hanbal yana cewa in zan samu ne za ka auren mace kafin ka tambayi addinin ta ka tambayi kinta idan kyanta ya ma sai ka ce to ya addinin ta idan addinin bai ba sai ka batta kaga nan dan Allah ka batta ko amma kada ka fara tambayar addinin ta ce ai ustazi ya ce ai bayarwa Allah ce ai kaza kaza to ya kyau kuma fa ce amma kyau fa sai dai hakuri sai ka ce ana fasa sai yan saboda me ka batta saboda Allah ko saboda kyau saboda kyau ka batta amma da ka fara tambayar kyanta kyan yayi amma kuma tana da matsala addini sai ka ce to na batta saboda addini kaka yake kyawun murki ina fata an gane Isa manzon Allah ya ce in zaka auri mace ka kalle ta ka mata kallo na kuri ka tabbatar komai yayi wani zai aure manzon Allah ya ce ka kalle ta ce a ce je ka kalle ta mutanen Madina akwai wani ba idan su akwai masu matsalar ido cikin mutanen Madina ka san wani yana rawar jiki ya ga mace sai ce yana so a ba komai akwai matsala fa babu komai kuma ba zai iya ba wani abuki na ban labarin wani wata baiwar Allah kullun cikin niqabi ga karatun qur'ani ga zuwa masallaci ga ibada ga waye ustazi ya ce number 1 yace yana son ta aka ce amma ba ga fuska yace shi ya ji ya gani wannan irin ustazi ya ai tai kawai aka ce a ustaz yace shi kawai tai ai baiwar Allah ce kullun ne take ibada qiyamul layl da waye aure yana son ana buƙatar natsuwa fanki kuma tsabalaku yanda labarin ya zo mu ya ce wallahi bai ganta ba sai da magana ta yi nisa sannan sai ya ganta kuma ya ga cewa lallai fa bata yi ba amma haka ya daddanne aka yi auren ya ce wallahi da aka yi auren ba su iya zama ba auren ƙarshe tsakin rabuwa suka yi kaga wannan ai babu daɗi ko har tun farko ka tsaya ka kalla musulunci haka ya ce in za ka auri mace ka kalle ta eh akwai bayan Allah da suke da wannan daurewar shi ma ibada ce gashi dai abin bai ma ba amma ka daure ka kallo wasu ma'anonin amma ba kowa imani shi kai wannan ba akwai wani
عمران بن حطان شي خارجي ني تكين خوارج من الله تو امام مموناني لو ما تنتاش ايتما خارجيه تي ولا تاوري شي وترانا انا زوني سي تكلي شي تكلي شي دكاو سي تتي الحمد لله يتي وانا غدي كوما تبي تتي سبودا ني دكا دي ان الجنه ني شي ياكي تو اي الجنه دامن تا متين بيتي ماسو حقوري دا ماسو غوديا to ni da kai masu ɗaya mai hakuri ɗaya mai godiya ita kuma ce kikkiawa ce ce ni Allah ya bani muji mummuna na yi hakuri saboda ka zan shiga aljanna kai kuma Allah ya baka mace kikkiawa ka gode mai saboda ka zaka shiga aljanna kaga wannan ta dan abin nan ko ta gaya mai da shi mummuna da ya sani in ma bai sani bai sani amma dai tana hakuri ba ma wata ita da ta ganshi ita ne ke tai ma suna zaune lafiya fa wata rana irin likinan da mata suke sai ta hango shi tsakanin mazaji ka san wani zubin ana cewa bidin da ta tamayyazul ashiyau wani zubin zaka ta ganin mutun shi kadai kaga dai babu laifi amma ran da ka gan shi cikin abin da zaka gane cewa lalle akwai matsala kullun tana ganin shi lafiya lau amma ran nan sai ta gan shi cikin maza tace sai na gan shi ashadduhum sawadan wa aqsaruhum qama yafi kowa gajarta kuma yafi kowa baki sai wai da mamanci shine mijina ba sani ba sai da ya jero da mazaji ta gane fuskar shi tazo wajen manzala tace gaskiya ya rasulullahi Thabit bin Qais bin Shammas sahabi ne na ƙwarai akwai sallah akwai ibada amma gaskiya ba zan iya zama da shi ba ni ina ganin ma daga yau fulo ba ɗaya ba zai ƙara hada kaina da kanshi ba fulo ɗaya dai ba mutum ƙwarai ne yana da sallah da azumi sahabi ne amma gaskiya ba zan ina ma saboda ma matsayin shi na sahabi ne ban so in samu matsala da sahabi a raba mu kawai yace to damun da za a yi auren gona ya baki sadaki zaki dame da gonarsa tace zan dame da guduma ga gona shi to duk ana samun irin wannan to amma maganin wannan shine kafin ai auren mutun ya samu ya tabbatar da cewa zai iya ba har cewa ka auri mace saboda kenta ba amma dai kada ken ya zama shine zalla an gane ko ya kasance dai tama ko mun munta in dai tama ai Allah da yana da rahama ko za ga wasu munanan ne kuma Allah ya kaddaro wani yana wani je yana santa har wani ya tama maki wai shi me ya gani a jikin wancin akwai abin da ya gani kai ba gani bane sai ga mace gata nan ne amma kuma Allah ya bata miji kuma shi ji ta mai abinda ake so da mun kai ka ji ta ma ko ma ya take kai ka ji ta ma in dai ta ma shikenan in bata ma ba kuma to da mun ba a shiga ba shi aure kafin a shiga yana da sauki ko amma an shiga yana da wahala musamman an dade zaka ga ayaya ga waye to in ka ji wahalhalun da za su biyo bayan in an rabu to wani zubin ko ba dadi dole ka zauna to shi ne musulunci ya kawo tsarin irin wannan in an yi aure an ji babu dadi ko namijin ya ji bai san mace ita ma mace za ta ji ba ta san namiji akwai hul'i da ake ko ta biya shi sadakin shi ya rabu da ita to idan nan shi namijin ne ji yana kokarin saki ita ko mucin ta ji cewa tana son mijinta tana so ta zauna da mijinta to wala junaha alaihi ma yusliha bainahuma sulh ai sulh ko kuma ita ta tsufa ya auro budurwa sai Allah ce wa sulhu khair sulhu fa shi yafa alkhairi ai khairun min alfiraq sulhu yafa alkhairi fiye da a ce a rabu gayyar tawatsi a gwara a sulhu in dai zai yi babu cutarwa to sulhu khair wannan fa a ko ina wannan sai sai ce as-sulhu khair ne kashi mubtada da khabar as-sulhu al-khair ne a ko ina kullun da a ce a fasa gwara a sulhu ina fata an gane in kungiya ce aka kafa kata-kata ana rikici da a ce a kungiyar tarbu biyu ko ne ce ni na fita gwara a sulhu was-sulhu khair sai Allah ce wa uhdiratil anfusu shuh amma an sanya mari an dabi an tadda rawuka akan ruwa duk da an ce ayi sulhu wannan sulhun da Allah yake ba da cewa ayi shi ba kowa zai iya ba saboda yani jubilatun nufus ala shuh shi ne wannan uhdiratul anfus shuh an sanya rawuka akan ruwa ma'anar ruwa kowane namijin yana da ruwa mace ma tana da ruwa ba kowace mace bace za ta yadda a ce mijinta kawai saboda kai sake ta tace ta yi kyautan kwanakinta ga kishiyarta musamman ma kishiya ba za ta ce ai gwara ta mutu dama tana jin haushinta kuma ba yanzu ma ce ta kuma ta ɗauki kwananta ta bayar ba zai yiwuwa ko kuma tana ji tana gani a ce ita ce fannin da za a dinga mata ba na dole ba ne ko a raba biyu duk da ta san tana da matsala wannan zai nuna hankali na ita ainihin Sauda bintu Zama ko ita kishi bai rufe mata ido ba sai ta zaɓi ta zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da bai zuwa gurinta musamman mata tsufa amma wallahi matan mu ne wata ko shekara 100 za ta kai ba za ta baka kwanan ta
gashi ta tsufa amma za ta ce ka zo dakin ne ko ba komai ka zo a dinga jin ainihin kamshin ka da maka ba matsala hisa shine mana wa uhdiratul anfus shu haka su ma mazajen ba kowa bane zai iya zama da mace a lokacin da jibi santa kuma wannan wani abu ne ya kamata mu koye shi wani yazo zai sike mata shi aka kawo ƙara wajen Umar kai me zaka sike ta misa zaka sike ta wallahi ban santa yaje wai kai waya ga ma duk gidaje akan su ake gina su ai yanzu mafi yanjin gidaje ba soyayya ake ba hakuri ake ko ba ka bane saboda in ka ce wai sai ka ji kana so irin wannan soyayya da kuke a waje sannan zaka zauna da mutum to zaka zauna da ita ba saboda yau da gobe saboda wasu abun da su bayyana gare ka bayan an yi aure da yawa namiji ya fi son mace a waje fiye da in ta shigo gida sai dai dai saboda ita rai tana da wani abu ta fi son abin da bata mallaka ba da abin da kace sabo ne baka mallake shi ba to an fi kawata ma shi ya fi baka sha'awa to shine ma'anar wa habiratul anfus shu rayuka suna da rowa shi namijin ba kowa bane zai iya hakuri gashi bai san mace ga tai bata da lafiya gashi ya tsufa amma ya zauna da ita ya jujuta ta ita ma macen ba kowace bace za ta iya hakuri haƙƙinta ta ce ta rage ina fata an gane sai Allah ya ce wa in tuhsinu wa tattaqu amma idan kuka kyautata kuka ji tsoron Allah fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira to Allah masani ne ya san abin da kuke aikatawa kamar ana kwaitarwa cewa ko da ka ji baka san matarka saboda su dalilai to ka kyautata ka yi hakuri kada ma wannan ba an ce mutum ya nemi haka bane a ka yi hakuri ka kyautata mata ka yi ka kau da kai ka rantsa idanka ka dauka kamar lafiya ta karau kamar komai na ta lafiya ne in kai wannan ka kyautata amma ba wajibi bane ina fata an gane amma in ka kyautata to Allah subhanahu wataala shi ma zai kyautata ma kuma daman shi ana son zama wani zubin daga cikin karamci shine kai ka sauki haƙƙinka gaba ɗaya kai kuma wajibin da yake kanka afwan wajibi da yake kanka ka sauke shi kai kuma ka kau da kai game da haƙƙin da ya kamata a baka ita matarka ka sauke mata duk wasu wajibai da yake kanka ya kamata ka bata ka bata to ita kuma tana da matsaloli da ba za ta iya baka kai kuma haƙƙinka ba to idan kai ka karimi ne sai ka kau da kai sai ka nuna baka damu ba shine manan wa in tuhsinu wannan shine kyautatawa ko ka kyautata duk da tana da matsaloli duk da ta tsufa duk da ba ta da kyau duk da kaza kaza ne amma ka bata haƙƙinta gaba ɗaya ka danna ranka ko da ranka tana ma a waswasi ya kamata ka rabu da ita kai kai hakuri fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira Allah ya san abin da kuke aikatawa ma'ana zai saka mu sai Allah ya ce mi ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما نعم وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما sai Allah ce wa lan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i wa law harastum ba za ku taba iya adalci tsakanin mata ba wa law harastum ko da kun yi kwadayin ku haka ba za ku iya ba wani zai ce to ai a can an sanya sharadin ƙara aure sai za ka yi adalci ko an ce fankihu ma taba lakum min an-nisa'i mathna wa thulatha wa ruba وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة إذا كنا صورًا بذاك إيا آدلتي توصيف أورد لا شيمي متى لا يا يا سن بزي إيا آدلتي بمسالي سي زونا دا متى لا توكاكا شي شرط إن كار أوري سي ذاك إيا آدلتي تنوكو ما شي بذاك إيا آدلتي توانشان آدلتي دا أكا شي سي ذاك إيا شي ذاك إيا أوري باشي بني آدلتي دا أكا شي بذاك إيا بأنا إنا فتانغاني وانشان آدلتي نينا ظاهري القسم الصوري كربا كوانا يو كنا داكي موانشي بو كنا داكي موانشي دولة وانا دولة ني باو دادي چي آبازي ايه تومو داكي ايه وكا كي اولي انكا سن كنا سن متن كتفاري سن دبازي ايه وداكا ايه اولي تمكورا نكوانا ايني تو كار اولي دولة دا كربا كوانا ديلي وديلة
ina fata an gane sannan zaka raba musu jeje abin da ya shafa nafaka wajen ciyarwa annafaqatu wajib ciyarwa ta wajibi ita ma wajibi ne ka raba ta daidai amma akwai abin da ba wajibi bane kaman kyautatawa wannan malamai sun cewa ba wajibi bane sai kare da tamatan ka wajen abin da ya shafi ihsani wannan zaka yi har jazaul ihsani ila al-ihsan wanda ta kyautata ma kai ma zaka yi kyautata mata da wani abu da baka mocin ba an bi gane ko amma abin da ya zama cefane na dole to wannan dole ne ka daidaita su kowace abin da wacce take ci ita ma wannan ita za ta ci akwai wasu malamai fiqhi da suke cewa wai in ka aure yar masu kuɗi irin cefanan ta daban in ka aure yar talakawa irin cefanan ta daban a'a wannan maganar wasu malamai suna ganin akwai abin dubawa ana duba shi cefane ba ita ake duba ba ana duba kai ne matakin da kake idan ita ya sama take sai ka aure ta to dole ta yi kasa ko ba ka ba tana karyawa da biredi da kwai to sai ta aure ka kai kuma daman da kosai kake karyawa wani zun ma da koko ba siga to yanzu kai za ka yi sama ko za ta yi kasa ta za ta yi kasa tun kai ne mai gida idan za ta dinga taimakawa ko to haka idan kuma ita a kasa take matakin tattalin arzikin ta a kasa yake to in ka auro ta kai kuma kana da kuɗi kana da wadata to ba an ce bana cewa kuma abin da ta ci a gidansu tunda dai shi take ci a gida to ta ci gaba da cin shi a'a yanzu za ka yi sama da ita da tana shan koko yanzu kuma sai ga wata ranar tana karyawa da kwai to ashe cefane ana duba namiji ne ba ita mace ba to idan haka ne in namiji ɗaya a wurin mata iri ne wannan daga gidan manyan mutane masu hali wannan kuma daga gidan talakawa to dole ya daidaita su ina fata gane to wannan shine adalci na dole to adalcin da aka kore shine adalci wanda ya shafi zuciya shine Allah ya ce ba za ku iya ba za ka iya auren mata ba ka ce duka bin kana son su a mataki daya za a iya samun haka an gane ko amma dai yana da wahala eh ko da an kure ka an ce ka ga yawar ki wacce ka fi so akwai mata da suke haka ko mace ce ta ce dole ka ga mata tsakanin ta da kishiyar ta ne ka fi so to ya za ka yi sai ka ce ka fi son kishiyar a ba zai yi ba dole ka yi tauriya ko ka dan yi da yan dabaru da za a gama lafiya ta wani da ya yi mamatan shi dabara ya auro amarya ne uwar gida tana ta tsegumi ita ya za a yi mata kishiya ya ce kije dake bari akwai zan nuna miki matsayinki saboda ka wata rana sai ya yi bako sai ya haɗa baki da bakon kowace sai ba ta dirhami biyu ya ce zan yi bako ga dirhami biyu ki je ki cefane mai kyau ki kawo idan kin cefane ina so in nuna miki wani abu ne in kin kawo abinci ki dan tsaya a bakin kofa ki laɓe ta can ka san wani mai gidan zaka ga kowace tana ɗakin kofar take shigowa ko wannan za ta shigo ta nan wannan ta shigo ta nan ga faro a tsakiya to in kin kawo ki dan laɓe za ki ji wani abu ke ma ita ma ɗaya ya gaya mata haka saboda haka da aka bako ya zo aka kawo abinci da mun ya hada da ya hada baki da bakon cewa Allah ka tambaye ni wai cikin mata nawa ne na fi so ana kawo abinci ce wani ashe ka kara wace kai wallahi na kara wace kai alhamdulillah wadana cikin matan ka da amaryar da uwar gida wace ka fi so ne yace haba wani ya za ka mu irin wannan tambayar a cikin gida ai ka san ba za ta yi wace a da Allah ka gaya mu ce a gaskiya ba zan iya yace ka gaya mu yace to zan baka amsa amma kaka ne mu sharhi yace to ba yace to sahibatu dirhamai wacce na fi so dace wacce da ba dirhami biyu sai kowace ta koma daki tana dariya ashe ta ka fi so kuma kowace ya bata dirhami biyu kaga wannan ya musu dabara kenan kowace ta koma tana cewa alhamdulillah shikenan sai gida ya zauna lafiya kowace tana gana ita aka fi so to kaga mutum ba zai iya cewa matan shi duka biyu ya fi son su ba za a iya samun haka wallahu alam hatta karkata da sha'awa malai suka ce kai hatta saduwa ma ba wajibi bane mutum sai ya daidaita matan shi wajen saduwa a ce yadda ke saduwa da wance haka zai sadu da wance kowace da yadda ranshi yake karkata zuwa gare ta hatta yanayin fira su mata suna so kai adalci hatta fira idan kai fira minti 20 a wannan ɗakin to gobe ranar an yi setting agogo ana jira ka zo nan mai kai fira minti 20 kafin kai bacci idan wani dalili ya sa yau ka dawo da wuri ana yin isha sai ka dawo gida to tana nan tana sa ta sa ido gobe in tsautsayi ya sa wani aka tsere ka wajen mitin to ka san bayanin da za ka yi na masu mata biyu suna dan shan wahala fawar zuma yau ba a mitin ka koma gida da wuri ga kuma an kira mitin ya dau zafi wajen 11 dare baka dawo ba to kaga akwai matsala
sai a ce to jiya ka dawo karfe 8 yau saboda kana nan ɗakin ne ba za ka dawo ba sai 12 saboda ka duk bayanin da za ka yi ba za a fahimta ba ka jawo aya ka jawo hadisi duk za a ce ina ba a sani ba to wannan ba zama wajibi ba hatta fira da murmushi wata in dai kama wannan murmushi ta mahaika mata komai yana da sababinsa ina fata an gane to irin waɗannan su ne ba a ce wajibi ba ne amma dai mutum ya yi ƙoƙarin yin abin da za a samu zaman lafiya domin an samu zaman lafiya wanda zai fara jin daɗi a gidan kai ne ko ya wasu abubuwan ko ɓoye su za ka iya yi saboda a zauna lafiya ko da ka fi son wace wata kada ka fito a fili har a gane cewa ka fi son wance hisa la ce fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'annaka kada ku karkata dukkan karkata ka fi son wance sai ka karkata gaba ɗaya ka karkata wajen ɗaya ita waccan ka bar ta kal mu'annaka kaman ka rataye ta la muzawwaja la mutazawwija wala mutannaka ita ba matar aure ba ita ba wanda aka saki ba gata nan dai to ba a san haka wannan akwai nau'i na zalunci amma abinda mutum ba zai iya ba na karkata zuwa ga mace da zuciyarsa da wasu abubuwa na nishadi mutum ya fi samun nishadin yana wani gurin wannan Allah bai kama mutum da wannan yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce yana yin ainihin rabo tsakanin matansa duk da wasu malamai suna ganin shi manzo Allah ma ba a wajabta mai yayi rabo tsakanin matansa akwai malamai da suke ganin haka wasu dalilan suna nuni ga cewa shi ba wajibi bane rabo a wajen manzo Allah mustahabi amma da haka yana raba kwanaki yana raba komai in ya gama sai ya ce Allahumma hadha qasami fi ma amlik sai ya Allah wannan shine rabo na wanda zan iya wanda na mallaka fala talumni fi ma tamliku wala amlik kada ka zarge ni kada ka kama ni cikin abin da kai ka mallaka ni ban mallaka ba ina fata an gane saboda Allah ce fala tamilu kullal maili kada ku karkata dukkan karkata fatadharuha kal mu'allaka ku bar ɗayan matar ku kamar ratayayya da an shigo gidan za a gane cewa ita fa wannan ba a yi da ita ba gwamnatin ta bace akan karaga ita yar adawa ce kada kai haka Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi da Imam An-Nasa'i da Ibn Abi Shayba ta hanyar Abu Hurairah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man kanat lahu imra'atani duk wanda yake da mata guda biyu famala ila ihdahuma sai karkata zuwa ga ɗayar karkata ta gaba ɗaya wannan aka manta da ita ja'a yawmul qiyama wa ahadu shiqaihi saqitun aw ma'ilun to zai zo ranar tashi alqiyama ɗayan bangaren sa guda biyu ya shanye mana zai zo da paralyzed a rahila Allah kiyaye mu da an ga mutun da bangaren shi ɗaya ya shanye to mai mata biyu ne wanda baya adalci na wajibi to saboda ka duk mai mata biyu zuwa uku sai yayi takatsantsan yayi abinda zai iya sauran abinda ba zai iya ba kuma nemi gafarar Allah sai Allah ce wa in tuslihu idan kuka yi kokarin kawo gyara tsakanin matan ku ai bi taswiya wal ismatu bil adl fi ma tamlikun wajen daidaita matan ku da rabo da adalci cikin abin da kuka mallaka watattaku kuka ji tsoron zalunci fa inna Allaha kana ghafurur rahima to Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne zai gafarta muku abubuwan da ba za ku iya ba ko kuma abubuwan da kuka yi da a lokacin ba ku sani ba kun ga can ayar farko sai ce wa in tuhsinu wa tattaku ko nan kuma sai ka ce wa in tuslihu wa tattaku domin can ihsani ne ba wajibi bane mustahabbi ne ka ji matarka baka son ta saboda tsufa ko rashin lafiya ko muni to wannan ka daure ka kyautata mata ka dauka kamar lafiyar ta kalau to wannan kyautatawa ne ba wajibi bane an gane ko amma idan nan wajen daidaitawa da adalci wannan wajibi ne shi sai ce wa in tuslihu ina fata an gane sai Allah ce wa in tafarraqa yughnillahu kullam min sa'at to idan da mata da mijin an yi ai sulhu sai suka rabu sulhu bai yi ba to in sun rabu yughnillahu kullam min sa'at Allah zai wadatar da kowanne ɗaya daga cikin su daga cikin yalwarsa wa kana Allahu wasi'an hakima to daman shi Allah mai yalwa ne kuma mai hikima ne wannan shi ake ce ma muruna ta musulunci yana da muruna mana yana tafiya da komai yanda ya dace akwai addinin suke cewa ba a saki inda aka yi aure to babu saki mai mana ko za ta kashe shi ba zai sake ta ba kaga wannan ba muruna ko amma musulunci bai son saki yasa ya kawo dukkan wasu matakan tsaro ga aure duk yanda za a yi aure ya gyaru musulunci ya yi duk wasu abin da sa aure ya lalace musulunci ya toshe kofar daga cikin mafi hikima bayyanar hikima shine ta yadda ma ba a yadda kai saki a dasar daga gaba ba
musamman lokacin da aka yi fada aka ce sai in mace tana cikin tsarki tsarkin da ba take ta ba kaga wannan matakin tsaro ne mafi yawancin mazaje inda su wannan kaida da wala gana saki da mu wasu suna saki ne san da aka yi fada shi kuma sun ce yace ba za ka yi saki ba san da aka yi fada sai san da ta shirya to mun san da aka yi fada lokacin kila tana jini to sai ka bari sai ta yi tsarki ko kuma san da aka yi fadan ran ya baci tana cikin tsarki amma kuma ka kusance ta a wannan tsarkin to shi ma a ce ka jira sai ta yi jini jinin ya dauke ta yi ƙara tsarki sai ka sake ta hikimar da ke ciki abin da ke kawo saki shine fushi ko mutum ko in yi fushi zai iya daukar mataki ko ya ko matakin ya dace ko mene bai dace ba amma kai fada yanzu hankali ya tashi dan wani sai ga akan abin da bai ta karaya karya ba akwai wanda aka ce ya saki mata shi akan fiye wata kaga wannan ai rashin hankali ne ko akan fiye wata kila ya ji fiye wata ne ta shanye wa ina ajarwa anan yana ina ne sha wace ki sha saboda haka shikenan sai magana saki to sai musu ne ce idan aka yi fada to ba za a sakin ba sai ka jira sai bayan sati biyu da Allah kafin sati biyu kawo mutum ya huce ko bai huce ba ya huce in ka ga ya sakin to da mun abun ya kai ai sakin amma in abun da mun bai taka ya karya ba yanzu an yi fada amma kuma tana cikin jini to sai mutum ya jira sai ta yi tsarki ko da mun tana cikin jini namiji bai mene bai kusanta ta ko to wani ma zai ga tun da tana cikin jini ba kusanta zai ba sai sake ta amma ka jira sai ta yi tsarki to da mun mace mutum musamman mai mata daya haka ce mutum shi tana jini yana da sabi ya kusa ta yi mene ta yi tsarki to sai ce kuma ran da ta yi tsarkin kafin ka kusance ta inda gaske kake sake ta mu gani to inda ba da gaske bane sai ga mutum ya huce da mun ya kusa ta yi tsarki to sai ga ya huce an dawo lafiya ne ina fata an gane to amma idan abun ya ci cira musulunci bai ce to ko za a mutu ko za a yi raiba kuma ba za a yi saki amma ku suna za ga wani auren kwata-kwata babu maslaha a ciki ko auren gaba ɗaya shi cutarwa ne to wannan lokacin sai Allah ce wa in ya tafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati idan sun rabu to Allah zai wadatar da kowa daga cikin yalwarsa duk wanda zaka rabu da shi insha Allah zaka samu canji wani malami yana cewa li kulli shay'in idha faraqtahu iwadun وليس لله ان فارقت من عوض لكل شيء اذا فارقته عوض دو وانا ابو ان كرب دشي تو زاك يا سامو تشينجز كو ايرن سا كو وندي ميني وندي فيسا يزا متين يزو مي توكلي اما اذا كرب ده الله باب تشينج داك تي يزو من باتا ده الله يزو نا كوما وجه موني اما مي جيدانك ني كوكو باتا ده شي ان دي با كاي بني كاي زالنتي اه شي ني زاك سامو وندي فيشي ko irinsa yasa wasu wanda suke daukar ma'aikata za ka ga wani zubin sukan sa dokoki na zalunci suna ganin kamar in ka bar aikin su zaka mutu wannan kuskure ne wallahi ba wanda zaka rabu da shi ka mutu duk wanda ka rabu da shi sai Allah ya kama wani irinsa yanzu ba samun uba yana da yara biyar ko shida ko bakwai ƴan ƙanana shi yake ba su abincin safe da komai shi yake musu ko amma sai ya mutu ya musu suna mutuwa saboda yunwa sai Allah ya bude musu wata kofar haka mutum yake duk wani wanda kake tare da shi in ka rabu da shi to Allah zai kawo ma wata yalwa yasa kada ka ji tsoron rabuwa da mutum musamman wani zai ga kana tare da mutum amma sai ya tallata ma sabon Allah ko kana aiki a ce sai ka saba ma Allah wajen aikin sai ka ji tsoro ko kuma a kama wasu dokoki na bautarwa to in kana da karfin hali da karfin tawakkali zai kama amma kada ka kuskure ku bata da Allah shi Allah in ka bata da shi to baka da canji yasa kaga babu alaka mai karfi kamar mata da miji ko amma Allah ya ce wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'ati in an rabu ma an yi ayi surun yaki wato a rabu kowanne shi ta matar Allah zai kawo mata wani miji kila ma ya jifi mijinta na da shi ma namijin Allah zai bashi wata mata kila tafi matan shi ta da musamman wanda ya kasance ba shi ya zalunci ba idan mutum ba shi ya zalunci ba shi aka zalunta in sha Allah sai Allah ya kawo mai abin da yafi wa kana Allahu wasi'an hakima domin Allah mai yalwa ne in ma furra mu zai iya baka wani sai Allah ya ce ni walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله
وكان الله غنيا حميدا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين وكان الله على ذلك قديرا الله سبحانه وتعالى ولله ما في السماوات وما في الأرض نالله نشي كأي دك أبنك يشكين سمي وما في الأرض دك أبنك يشكين كسي ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب وما حقيقة من وصية وصية شيني أمرني من كرفي غواند مكبي والتابي من قبلكم كافونكو وإياكم دكوما وصية تاشا فيكم من شيء مسكوما من شيء مكو أن اتقوا الله دكم كتاركو جسورا الله وإن تكفروا أمكم كافر شيء مكو جسورا الله با فإن لله ما في السماوات وما في الأرض فكسني الله شيني كي نسمي أبا بندسي نسمي قبائيا دا أبا بندسي نسمي قبائيا وكان الله غنيا حميدا كما الله ودا تتشيني حميدا كما وانا اكي قودي ما واني انا قودي مسا كما شي ما انا قودي وا ولله ما في السماوات وما في الارض كما دي هاي ينزو الله شي كتاي يكي دا أبا بندسي نسمي قودا قبا ايسو دا أبا بندسي كسي وكفى بالله وكيلا الله يا إسي زما وكيلي مسايا مباينسا إن يشاء يذهبكم أيها الناس إن الله يقدام سيتفيد كومتاني قبا ايا وياتي بآخرين يكاو سمتانا كو وصوها لتنبنكو وكان الله على ذلك قديرا ألا أكنها كمي إيكون تو إذا مكا لوين آيو زامو أم ميمتا ولله ما في السماوات وما في الأرض سنوا سوءه كو لله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب وإن تكفروا فإن الله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا ولذلك شوانا ميميني أكي كوي za wasu ce wannan ana karfafa zance ne amma malai suka ce a wannan walillahi ba fi samawati wa ma fil ardi da aka mamita su ko wanne da akwai abin da yake alaka da shi ko wanne dalili ne akan wani abu hukunci ne guda uku Allah yayi kuma ko wanne hukuncin dalilin sa walillahi ba fi samawati wa ma fil ardi ka san wani zaman dalili daya zai iya zama ainihin yana nufin kan abubuwa mabambanta ko to Allah ya ambaci hukunci hukunci guda uku me dalilin kowane hukuncin walillahi ma fi samawati wa ma fil ard na farko da yace walillahi ma fi samawati wa ma fil ard yana da alaka da wa in yatafarraqa yughni Allah kullam min sa'ati wa kana Allah wasi'an hakima walillahi ma fi samawati wa ma fil ard wannan yana da alaka da wancan ayar an yi Allah ya magana cewa da mata da miji idan an yi sulhu bai yi ba to in sun rabu kowanne Allah zai wadatar da shi daga cinyar wasa kamar rigima ake yi misali kuna rigima akan wani abu kai da wani mutum sai wani zai ce bari muku sulhu mana duk ku hakura ku bar abin duk wanda ya hakura ni zan bashi zan biya shi to zaka yadda in ka san ce mawadaci ne ko in ka san cewa mun nan mawadaci ne kuna rigima akan fili ne ka ce nan nawa ne wannan ya ce nashi ne zai ce ban mai ka zo ni ina da wani filin zan baka in ka san daman wani alhaji ne mai harkar filaye ko kuma daman ka san cewa shi mutum ne mai kyauta ko mutum ne mai cika alƙawari zaka yadda ko zaka yadda ba zaka yadda amma ka san bai da ko sisi kawai yazo zai raba rigima rigima mai ake fili yake bari da Allah ka ban mai zan baka wani ka san shi kuma gidan haya yake zaka yadda yake ce kai mallan yana zaka ba wani to wannan misali ne to da Allah ya ce ma mata da miji yughnillahu kullan min sa'ati ku yi haƙuri kowa Allah zai bashi cikin yalwarsa sai Allah ce kada ku manta fa duk abin da ke saboda ƙasa nawa ne sai ku ina ce ku haƙura ina da abin da zan mai kuban da shi an gane wannan ko to kaga wannan walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi da alaka wa in yatafarraqa yughni Allah kullan kamar yace in kun rabu ke mace kina ganin wannan shi yake miki cefa ne shi yake miki kaza shi yake miki kaza amma auren ya zama cutarwa kai kuma kana ga ta kikkiawa ga ta kaza amma kuma ta ki ma biyayya to yadda ka hakura abin da ke sama gaba ɗaya na Allah ne akwai mata da ya halitta zai baka wata ke ma arziki da cefa ne da abin da ke sama da na ƙasa gaba ɗaya na Allah ne ke ma zai kawo miki wani miji ba shikenan ba kaga wallahi ma fi samawati wa fil ard kaman ana so ka natsu ne
wanda ya ma alƙawarin cewa zai baka wani to maudaci ne duk abin da ke sama da ƙasa nashi ne saboda ka in ya ma alƙawari zai bayar da man yana da taskoki wanda sun cika sun bade kuma ba sa rabuwa ina fata an gane kaga ai ba mai miki kenan wallahi ma fis samawati wa ma fil ard yasa ko wani malami imam al-qurtubi ya rawaito daga ja'far ibn muhammad wannan da ya turfa ce wani ne yazo wajen sa yace akramaka Allahu talauci ya mun yawa ka san wani wai sai zo ya ce ma talauci ya mun yawa to kai kuma ba masan tattalin arziki bane ko wai rika ce to ga yadda zaka yi ga yadda zaka yi to amma dai sai yace to ka je kai aure kawai yace in ya aure ce yaje kai aure kike ne je yin bubbuga ya nemi rinci aure bai da kusisi da ya dawo amma ba hadisi bane kasa ko hadisin da ake cewa in baka da kudi kai aure wannan ba hadisi bane wannan dai malami ne ya fatawa saboda ijtihadin sa ya je aure ba canji har yanzu ana nan gidan je yau bayan da kwana biyu dawo ya ce akramaka Allahu ka ce in ya aure ce eh nayi auren to ya akai akwai canji ce a ba canji ai ana nan dai ya ce to ka sake ta ce a sai ka ce to ya zai ka ce ya aure kuma ka sake sake ta ya ce to ai ayoyi guda biyu ne in bai zama cikin yan wayannan yan wannan ayar ba kila ya zama cikin yan wannan ayar san da ya zo ya ce yana fama da talauci na dauka yana cikin ɗan ayar da Allah ya ce wa ankihul ayama minkum wa salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli gwagwaran dake cikin ku da bayan ku na kwarai da Allah in sun isa aure ku musu aure idan talakawa ne kada ku ce a wannan talaka ne bai da abin nan ko suna da talauci Allah zai wadata su yanzu tuna dauka kai kana cikin ɗan wannan ayar shi yasa da cike aure in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli to amma da kai auren ba a samu canji ba to kai ba wannan ayar take ba kai kana cikin wa in ya tafarraqa yughnillahu kullu min sa'ati idan an rabu Allah zai wadatar da kai daga yarwashi saboda ka kasake ta in ya tafarraqa yughnillahu kullu wannan dai ishtihadi na malami amma dai abin da ake cewa annabi ya ce in kana fama da talauci kai aure wannan bai tabbata amma dai ishtihadi ne malamin yayi can ayar an ce in ya kunu fuqara yughnillahu min fadli kada ka ji tsoron aure saboda baka da kuɗi in dai kana da sana'arka to Allah zai wadata ka bayan kai auren ai da yawa ma wasu sai sun yi aure suke kuɗi ko ina zaka yi list mafi yawanci masu gidan kansu ka tambaye su da Allah sanda kai auren fari a gidan kanka ka zauna ko a gidan haya mafi yawanci in ba irin yan gatan nan ba na gaske wanda daman baban shi ne ba shi gidan in dai matashi ne galiban za ga auren shi na fari a yana fara zama a gidan haya sai bayan auren ne ya samu mene ya gida ashe aure mai hana kuɗi in ba ka ba sai a ce duk gwagware sun fi kowa kuɗi haka ne yanzu duk gidajen da suke unguwan nan na gwagware ne ko na masu aure na masu aure ne gwagwaran ba su nuna komai sai ga mutum da yaya 20 amma wani goro an kira sallah bai da abin da zai buɗe baki sai dai a ɗan mi komai kunu da a gidan masu aure shi kuma shi kaɗai ne kuma yana zuwa kasuwa to arziki na Allah ne aure bai kawo talauci in ya kunu fuqara a yubni himu Allahu fadli abin da ke so dai kasam ne kana motsawa kana da sana'a in dai kana da sana'a kada ka ji tso ko 500 kake samu a kullun sai Allah ya sa mu abin albarka me ko kaje ka ci indomi a wajen mai shayi ribiyar nan in kai ce fa ne ka kawo gida sai ka ga an ci har almajiri ma ya bara shi ma an bashi ka samu lada ina fata an gane saboda ka in kuma abun ya ki rabuwa wani zuwan zaka wata macen mijin yana cutar da ita ko yana da mummunan aqida amma sai a ce a su zauna haka in ta za'a wani ya tafarraqa yughnillahu kullan nisaati to wannan na farko kenan sai walillahi ma fis samawati wa ma fil ard nabiyyu eh to ba sani ba wai da magana cewa da aka ce saki ya saki ko bai saki ba wallahu a'lam to sai wallahi ma fis samawati wa ma fil ard nabiyyu shi kuma Allah yana nuna ya ce wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah an ce da ku da yan da kowa ji tsoron Allah to idan wani ya ce ba zai ji tsoron Allah ba kai ya dauka ya cutar da Allah da wani abu wallahi ma fis samawati Allah ya wadatu dan ka ki yin sallah rashin yin sallar ka bai rage mulkin Allah da komai ba domin abin da ke sama da ƙasa gaba ɗaya nashi ina fata an gane saboda ka Allah yana da halittun sama da halittun ƙasa ku mutane na yau in ku ce ba za ku kafirce ma Allah to Allah gani ne kamar da Allah ce in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah la ghaniyyun hamid yace fa kafaru wa tawallu wastaghna lakum wasu sun ce ba za su bauta ma Allah ba sun juya baya shi kuma Allah ya wadatu daman sallar da yace kai zaka ba kanka ba wai shi yake bukatar sallar ba domin wallahi ma fis samawati wa ma fil ard Allah ya wadatu da ibadinka bai bukatar ibadinka yasa hadisul qudsi yake cewa inda na farkon ku da na karshen ku
da mutane da aljanu gaba daya za su zama mutanen kwarai su zama akan zuciyar mutum wanda yafi kowa nagarta wannan nagartar ba zai kara ma Allah karfin mulki ba ko da miskal zarra dama Allah wadatacce ne kafin ya halice ku huwa ghaniyun bi dhatihi haka inda duk mutane za su hada baki su ce duk mun yi tawaye mun kafirce su zama gaba ɗayan su almajiran iblis to wannan kafirce wanda suka yi ba zai rige ma Allah mulki da ko da kwayar zarra ba mulkin Allah yana nan da karfin sa amma ka san yanzu duk shugaban kasar da aka mai tawaye gaba ɗaya dole sauka ko baka bane zaula mai revelation dole sauka a ce gaba ɗaya an yi tawaye ƴan sandan ma ba za su iya ba ko baka bane yasa zaka akwai shugabannin da aka mai tawaye suna ji suna gani ga ƴan sandan ga sojoji amma suka sauka saboda an fi karfin su to Allah ba ya mai tawaye shine ma'anar walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard sai na uku tana da alaka da alkawarin da Allah ya ko kuma kice tsoratarwa da Allah ya yace in ya sha yuzhibukum ayyuhan nas wa yati bi akharin in ya ga dama ku mutane gaba ɗaya sai tafiyar da ku sai ya zo da wasu kamar wani yace kai abin nan fa da wahala sai yace walillahi ma fi samawati kaka manta da abin da ke sama da kasa da kasa daban nashi mutum ne shin fada tabarma in ya zo zai rade nadewa za ta mai wahala to sai yace zai tafiyar da mutane gaba ɗaya in ya ga dama saboda daman shi ya aje sama shi ya aje kasa shi ya shimfida ta saboda ga kare kai mamakin Allah ya ce ma in ya ga dama zai tafi da ku gaba daya haraka ku a lokaci daya saboda daman da shi yake da mafi samawati wa ma fil ard daman ya ce wa inta tawa in yasha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz in ya ga dama sai ya tafi da ku yazo da wani sabon halitta kuma wannan ba wani abu bane mai wahala wajen Allah domin lahu ma fi samawati wa ma fil ard ba in Allah zai abu ba wanda zai ce dan ne isa lokacin da ya halaka mutanen samudawa mutanen samudawa sai ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha sai ya ce wala yakhafu uqubaha ya halaka su kuma bai tsoron abin da zai biyo baya duk wanda zai wani abu ko masu ruso da ake cewa masu ruso akwai inda in suka rusa za a iya kai su kotu ko ai akwai inda ana rusa musu gida su ce su kai kotu ko sai su suna ganin ba abu ka'ida ba rusa wanda aka musu masu mulkin duniya suka yi wani abu su ji tsoron me zai biyo baya in na sauka ba za a yi kaza amma shi Allah la ya khafu uku ba baya tsoron inda zai halaka duniya nan gaba daya ba wanda zai ce dan me ko abin bai dace ba ba wanda ya sai haka saboda lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard da ban nashi halitta shi ya aje abin a inda ya aje in ya ga dama zai kusar da shi da ya ce wa yati bi akharin akwai maganganu guda biyu suka ce akharin ay min nau'ikum ku mutanen yanzu kun kafirce in Allah ya ga dama ba ku karfin shi ba sai shafe ku ya kawo su mutanen shine manan akharin ay min jinsi kun kenan ko wasu ka ce akharin ay min ghairikum akharin din ma sai Allah ya ga dama sai ka mara ku yace yanzu duniyar nan malaiku zo su zauna a ciki duk dai Allah yana da iko wannan yana karfin Allah yace wa kana Allahu ala zalika qadira kuma Allah yana da iko akan haka kana ba'du salam ma ahwana al-ibada ala Allah idha az aba'u amrahum me kai rashin matsayin mutane a wajen Allah da wulakanto su a gurin Allah idan mutane suka tozarta al'amarin Allah to za su zama basu da matsayi basu da kima tun da Allah ya ga dama zai iya shafe su kawai rahama ce ta Allah da tausayin sa yake bar mu isa idan kaga ana saba ma Allah la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr innahum la yadurru Allah shay'a za ga wasu mutane suna wurar jiki wajen kafirce ma Allah suna son a saba ma Allah to kada hakan ya sa ma bakin ciki da damuwa domin lan yadurru Allah shay'a ba za su cutar da Allah da komai ba Allah ne ya ga dama ya bar su akwai lokacin da ba za su yi Allah samu dace to za mu tsaya ne insha Allah abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada na'am akwai bawan Allah da jiya ya zo ya nemi taimako game da wai mahaifinsa da yake asibiti yana kunce bai da lafiya jiya ya nemi taimako to kun san rashin lafiya kila abinda aka samu kila bai kai abinda ake nema ba musamman asibiti wani zumun za a yanko kudade masu yawa kila dan abinda za a samu naira 20 naira 50 naira 100 ba lallai kai abinda su asibitin suka rubuta bai sai kara dawowa to mu tausaya musamman a cikin wannan watan mu ce maka inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abd fi auni akhihi al-muslim ko Allah yana taimakon bawa matukar bawa yana taimakon dan uwansa musulmi a wani asibitin yake asibitin dutse to yana asibitin dutse gado namba 12 ko
inda ake aiki wannan in wani ma yana so yaje gamnin mai idan sa yaji Shehu Zubairu sunan shi mara lafiyan ko kaga ga address shi kin sunan shi Shehu Zubairu gado mai lamba 12 a dakin tiyata yau saboda ka in mutum zai ce maka yanzu da ba mu Allah nan idan kuma zai je gani to dai gashi nan dai mutum da ya bayar abin da zai iya bayarwa Allah subhanahu wataala zai ce miki masu taimakon bayin sa Allah ce miki mu gaba daya wa subhanakallahu wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين